What? Kawa take sami ya faru? Uh-huh. Ina sorry na da muka breaking up da shi jiya. Kina nufin saurayin ki dai da kuka rabu jiya kenan. Shi dai. Uh-huh. Kin san wai har yayi wata sabuwa? Ban gane ba. Kamar wani yana jira? Amma yanzu kin tabbatar da cewa namiji ba dan goyo bane. Ke? Namiji ba dan goyo bane. Namiji gaban safari bayan sabaki. Namiji kaka kike ji. Wasu matan ba su dauke mu da daraja ba, ya kamata mu nuna musu how important namiji yake a rayuwarsu. Kina ciki wake kula da mahaifiyarki cikin rana cikin ruwa dole fito nemo abincin ci. Without any doubt on your mind, wa zaki ce tura miki kati? Doing it for the love dan tsananin so love baba kawo kani yaya boyfriend side guy living your future husband. To wa ake cewa boss a gida udugu madugu kuma uban gida? Take it to a fresh boy, big boy, fine boy, kuma take any tena so. Do I get you a baby na? Gimbi ya yeti habib tina. Bahaji ya rukuta ke kira alhaji, kuma shine ya gaita haji. Namiji. Wake mutun tamace alfahari da ita duk inda yake. Jarumi a waje da ciki mai sasantawa fage rikici. Ga kyawawan halaye nasuwa baya son garaje, kuma ko da babu ana samanin ya debo idan yace ya kare ma ana samanin ya nemo. Namiji dan goyo ni ko da zani falle daya, duwata ta samu namiji tace ta samu dadin duniya, kuma ko aure bai cika sai sadaki ya biya. Namiji dan albarka ayyuka zan maza ku tausaya wa mata, mata ku dinga girmama namiji. Ke da kike cewa namiji ba dan goyo bane, yaya sunan darinki? Waye ke kai ki makaranta, in ki mutu waye zai kai ki makabarta? Allah mace ya rijal kawa muna halan sa'i ya fifita da ta kun sojoji mu ke harka da bindigogi, kun ji ta kun sojoji ba ma wasa da dokoki, mu je yaki mu koma ba mai wasa da soja, mu kwato yancin al'umma a kasa ta mu ne hukuma. Wahala nema ciyarwa ya zaki hada kanki wai da namiji, muna aikin sai namiji, baki da kudi kira Ramadan basket ajira mota data oh baby. Wake kashe ma mace kudin makaranta, wa ake cewa bawan mata, waye in ya kai mace outing zai sai mata champagne ya shafiyo wata, mace na inuwa shi yana rana saboda ita yake fita nema, amma ran da ba shi da shi kuma sai ta rufe ido ta jefa shi rana. Aka ce banza ne in mai da kudi, shi yasa yake kawo zalin kuma ba bai tausaya ba namiji. You just gotta be a man, da dole ya nemo ya kawo ya ba su cikin ya ci bawo, in ta ba ci kuma shi ya jawo duniya ai ba karamin namiji. Ko auren ki za a tambaya gun waye ake zuwa ne kam namiji, ko kwalliya kike yi dan a gani a yaba to dan waye namiji, kin zama wife dan waye namiji, murmushin ki dan waye namiji, kina ado dan waye namiji, gidan ku waye oga namiji. Ya shiga I'm the king and you know who the head of the family, biyan bukata ya zama dole, why I'm out all day and come back so late. So yeah, yeah, but aside steady on the grind, hustle 9 to 5 so they can survive. Good in Dozali, good in Japanese, I'm that soda here, yup, that's me. Why ke tada ikama, why ke aure ya kara, why ke kyau kuda ba mekwa, kuma dan shi ake yin mekwa, dan wa akai mace, why ye sarkin agege, waki bada sadaki ranan biki ai anko a cashe. Don wa kike saka kallabi, wa yake kai ki anguwa har ya zamo muke garkuwa, kuma ki kira shi driver, wa yake kai ki ki sha ice cream ki ci pizza take away da shawarma, kuma ki kira shi banza kash sorry no. Wa zai baki ki sha ya baki ki ci sai ya baki kudin mota miji, wa zai shiga cikin jeji ya dawo da nama ya miki farota miji, wai wane ne ke biki ko ina da kike zuwa kafu ki shiga ya bude miki kofa miji, wai wane ne ke baki motivation ki giya makawa yanki habiba I'm going global miji. You think he's being stingy, you wanting more from your mushi, ki fita ki je waje ki ga kadan daga cikin aikin namiji, za a kwa
kasuwa kasuwa kwalabe ataro abunci yake sanika Catwalk na gani shap shap shi fell in love so agun ta gani kasan lamarin sarki rawani zamani manyan harka tsanani asalin aiki sai jan namiji kirki tsaro siri namiji to jimrewa mara karewa I'm a friend to the end never been namiji wa Allah yace wa ya aure biyu uku hudu Let's go no ileha daga wa aka halice ki wa Allah yace ki bi wa dadin ki na ina cinki shanki lafiya tira wane ne sai zauna komin girma kulanin ya dage sai ya ga bayanta zaki bashi shikafa da nama ki tabbata a gefe da kurmiyanta namiji bai taba cika mace ce za ta maida shi so in an yi aure a daure a zauna dan babu wani gida da ya kai namiji ba a haifu wan da na gari kuma kin san sai da miji na gari to wane ne zai baki cikin kuma kullun ya baki abincin ci ya dinga baki kudi kuma gida da motsa ya saki ciki hawayen ki bai son gani murmushin ki ke son gani namiji ba da hatsi tauna tsakuwa zakara namiji kenan tirmin sha daka mata ke girka tukwane namiji kenan competent dependable reliable namiji kenan nomisgee namiji ta san ni ba rikici ina shiga ciki tana bure jiki namiji enemies run kitiki daga jos akiti an san da kidin namiji ba lafi mun shigo ga ya masu mun zo da balas faji dan gaye dan gari ice prince mai tara maza namiji